dan ke ashe ba wani mai raina ni. Aisha, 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 kun kyawun sura ta kai, ai mace ce ba mai kinki ko makinki ne ba zai yi ba, inda da ke fa soyayya ba zan yi ba soyayya ki ba wa wani ma ban yarda ba. Tawa ke tawa ce komai nawa ne, inda ke tawa ce komai nawa naki ne. Ke tawa ce komai nawa ne, in ke tawa ce komai nawa naki ne. Aisha, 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 Aisha.